lokacin da wata masifa ta taso, abinda ake so bawan Allah na kirki ya faɗa kenan. Rigima ana ta yi, muna ta gani a social media, Sadiya Haruna da Isa da wasu kuma wanda suke yin suka shigo cikin rikicin ta ko'ina. Wani ma na gani ta dannawa Adamu Ashar Adam ya zango a cikin maganar, wanda ni kuma ni ban kama ya ce koma a ciki ba. Amma ni abin da nake so shine a dinga yin haƙuri da juna baki daya. Allah yana son masu haƙuri, yana son masu yafiya, yana tare da masu haƙuri a kowane lokaci. To ita gaban ma ina za ku kai ta? Haba, ni wannan kawai shawara na zo nan bayar a matsayina na bawan Allah almajiri. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.